ina godiya da irin gudunmawar da kuke bani. To me zaka ce masu? Muku sai in ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunta. To ba wani albishir da ka zo da shi? Albishir ne ga 'yan uwana YouTuber, ƙananan YouTuber. Suwa kenan? Ƙananan YouTuber. A wa'inda masu tasowa kaɗan wa'inda ba su kawo ne ba. To me albishir ɗin? Da farko ana ta bani talla na YouTube da sauran abubuwa. A lokacin ina ce bana karɓa to saboda mi? Because lokacin muna kaman wasu abubuwa haka. To yanzu fa? To amma yanzu dama ta samu. Na buɗe wannan al'amari zan fara karɓan talla. Tallami kake karɓa? Tallan YouTube ko tallan wasu abubuwa ko kuna yi da tsaya ne? A bisa farashi mai sauki. To da nan ba za a same ka? Wannan ita ce kaɗai number da za ka yi wa magana. Instagram fa? Wannan shine. To kana da wani ne? Shi kaɗai ne Instagram account ɗina. A fatan wannan wasan ya ƙayatar da ku.